Yawwa, idan ka shigo cikin OKX ɗinka haka, ga nan kan OKX Exchange nan wajen, ga shi nan a sama Exchange, ka tabbata a kan Exchange kake. Sai ka zo ka, sai ka taɓa nan deposit ɗin nan, deposit, za ka taɓa kan deposit. Idan ka taɓa deposit da buɗe ga nan search a sama, sai ka rubuta ICE. Kana rubuta ICE, ga nan ICE nan ya fito, za ka click, za ka taɓa kanta. Idan ka taɓa kan ICE zai loading ya buɗe, ga shi nan a nan ƙasa, ICE BSC, sai ka clicking kan ICE BSC. Idan ka clicking kan ICE BSC, ka yi kansa ga nan nan gun copy wallet address ɗin nan, ga shi nan gun copy. Sai ka taɓa, sai ka yi copying. Idan ka yi copying, ka taɓa, ya yi copying, sai ka minimizing, sai ka zo ka, sai ka shiga kan ICE application ɗinka haka. Idan ka shiga kan ICE application ɗinka, sai ka scroll down, sai ka zo ka shiga nan BNB Smart Chain ɗin nan, nan. Za ka zo ka shiga wajen. Idan ka shiga ya buɗe ma, sai ka goge address ɗin da yake ciki, in ka saka address na MetaMask ko Trust Wallet kenan. Sai ka goge shi, sai ka yi pasting na OKX Exchange ɗinka da ka kwafo, sai ka saka, ka danna confirm, ka ƙara danna confirm. Shi kenan, ka yi saving. Idan kuma dama na OKX ɗinka, na OKX Exchange ka saka, ba wallet ba, OKX Exchange ka saka, to ba sai ka canja ba. So shi ne, idan kuma ka saka na MetaMask ko Trust Wallet, ka yi ƙoƙari ka buɗe OKX, ka zo ka saka address ɗin a nan, yanda in yi searching ɗin nan. Allah ya sa mu dace.